na ga alamun ba za ku daina ba, to ni ma ba zan bari ba, ba kuma zan yi shiru ba, ba za a kashe arewan kyale ba. Hello, za mu yi gina. Na ga jufa na ga ya kamata da kira akan wannan batu fa gwamnatin kasar mu ta kasa tsare ran mu kamar ba kumar tsalle ba ruwa kadai ne ba da kun fasace sace ba kuɗi ba dan adam guda ba dai rike ni dan batun da zan yi zai sa ni jiri fa amai da rayukan mutan arewa kaman kaji ai ta zubda tunanan mu kullum sai kisa kake ji rai 110 kai haba kamar dai wasu kaji ana ta karkashe mu gajinin mu ya bujeji su manyan mu ba su komi sai dai in su mana jaji mun san komi mu ba kurame bane kunnan mu naji san da cewa kwangila ake dan a kashe mu yau abun ya wuce jeji an biyo mu gonakin mu to ko dai mu farga ko abun ya zo gidaddajin mu na lura so ake a kar mu da iyalin mu a kagar da talaucin da babu shi a ta yankin mu an kashe mana ƴaƴa da iyaye da ƴan uwan mu marainiya arewa yanzu ta rasa iyaye mu ƴaƴanta mu muke ta kokarin share hawaye dan manyan mu mun jima da fidda su cikin kidaye mutan arewa me kuke a zaure tambaya ta sai dai hira da gulma ai an sace dan makota inda har ba za mu tashi mu kira ba to mu kwanta na lura dai mutan arewa an gama raina mu ba wanda zai tsaya tsayin da kaga bukatun mu an kasa sai rayukan mu bare dukiyar mu ana kashe mu kasuwa gida da gonakin mu kishi na kada mu yunwa za ta kashe mu a barko da wannan mato a kare lafiyar mu duk da babatun lafiya yanzu sai dai mu tara mu kuna ga za ku tsira duk da tarin hakikan mu to Allah ba mu barin ku duk kuje Allah ya isa Allah ya isa Allah ya isa kuje Allah ya isa Allah ya isa kuje Allah ya isa Allah ya isa Allah ya isa Allah ya ra ƙuri'a ci barkatai an ba su mulki sun dauki ran mu banza ƙuri'a ta fi shi kirki a harbe mu a sace mu a kar mu har a ɗaki mun ce da ku ruwan sha mun ce da ku abinci shine a yau kuke kashe mu da sabon azanci kullum cikin kadaici kullum cikin takaici kun ce bara mu sake salo mu jefa su kunci ya Allah mun tuba ya Allah mun tuba da fari mun yi wauta muka ce canji dole maimakon mu roki canjin alheri mun tuba Allah muna tawassali da manzon da ka aiko shugaba na tarikai kowa da kowa mun tuba muna cikin kunci na rayuwa ubangijin mu taimaka ka fidda mu cikin wuya duka mun tuba ba za mu kuma ba dan mun gane kuskuren neman tsarin waninka ya ilahi mun tuba ya arrahmanu arrahimu alqudus assalamu almuhaimin ya Allah mun tuba ana ta kisan gilla wa musulmi bayinka ya ubangiji ka ba mu kariyarka mun tuba suna kashe mu ya ubangijin mu ka kare mu ya ilahi ba mu kariya su gan mu su kyale mu Allah ba dan mu ba dan hali ba dan aiki sallar mu da ba daidai ba ana kashe mu ya ubangiji ka dubi rayukan marayun da ake bari a kunci mun tuba Allah suna ta sa yara kananu a maraici Allah suna kashe auren da ba saki takaici su mai da gonakin mu mahauta